Rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kulafici, ku yi amfani da lokaci, amana karkuci, rayuwa da lokaci, rayuwa mai lokaci ce. Rike Allah za ka dace. Ka gane ko? Wannan kuɗin abin da za a yi a saka min su a business account da na baka jiya. Ke Alhaji, wannan miliyan 3 din duka zan tura maka a wannan account da ka turo min jiya. Na'am. Okay, Alhaji, zan tura. Hello? Alhaji? Ka gane ko? Ina cikin mutane ne. Ka bari zan kira ka anjima. An farmaki daba mu fa. What? An ji ma wani yaro ma ciwo, yanzu haka yana nan kwanci. Okay. Ina sauraron ka. An kawo mana hari, an farmake mu. Amma jiwo cikin yara na an ji ma guda ciwo. What? Garin ya haka? Wannan wani mai ƙararren kwanan ne ya taɓa ni haka? Ban ma san ko su wane ne ba. Eh? An ɗauki yaron kuma da muka samu muka yi garkuwa shi, an ɗauke shi. Abin har ya kai ga haka? Okay. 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 Ina zuwa. To shi kenan. Ba damuwa. Alhaji lafiya? Alhaji magana nake maka fa. Anya Alhaji lafiya kuwa? Naga ya shiga gida haka? To Allah ya sa dai lafiya. Rayuwa mai lokaci. Wa'annan yaran wasu irin sakarkari saboda Allah da a ba ku aiki dan kankanin aiki ku je ku sa sakaci a ciki har irin haka ta faru saboda Allah da Allah ka tuba irin situation da suka tsana a cikin su. Oh my God. Kai, zo nan. Lafiya kai kun wani haurowa da gudu. Wa? Kuntuwa duro. Tashin hankali wanda ba a samu kara. Aka yi ne mai gidan Wallahi annoba ne da yaransa. ke yau an haɗu ke. A haɗuwa kuma ai sai dai kar a daɗa ai. Kai kananun marasa kunya. Da guduwa za kai? Kai kananun kwari. Ku har kun samu sa'a cewa in dauki yaro ku je ku dauko shi. Na so a ce na gamu da ogan naka. Shi dan sa'a din da yake kiran kashi shi dan sa'a.
in gwada mai cewa sa'a ta fi sammako wallahi. Kai annoba kake kowa? Ni wallahi abun ma ni ya bani mamaki. Dama ashe labarinka ya ma fi ganinka. Ni na ɗauka zan ga wani rikakken jan wuya da wasu arna a bayansa sai na ganka da wannan yan tsakin. Wallahi ka ban mamaki. Yaro kyau take bata ka. Ta yaro kyau take bata ka. Ku su wane ne wa ina kuka je ina aka san ku. Kai fasta ka je ka ga mai gidan naka. Na fi karhin wannan. Annoba mai gidana ya fi karfinka. Ni da kake gani yanda ka gan mun nan kananun barkono kenan ba girma ba ka da musa azaba ne. Hakan nan muka haura haka muka keta dabar ka annoba. Hakan muka je muka dauko yaron da kai garkuwa da shi. Kai fasta ko ogan ka dan sa'a sai ita da rayuwa. Na so ma a ce ogan naka na in nuna ma tsantsan rishin mutunci billahi. Na rantsa da kowa rahama. Annoba saurara ka ji. Idan muna magana da kai ni fasta ni kadai na isa in taka mulki amma idan kana kiran dan sa'a mai gidana jinsa da labarinsa ba irin jin labarin ka bane da dan da ka ganshi in dai kun haɗu da shi magana ya kare ni ma yanzu ga ni a gaban ka ni yaron sa. Shi waye ne ina aka san shi? Baka san waye dan sa'a waye ne shi? Zan nuna ma cewa lalle na ci sunan annoba kai ni bala'i ne zan nuna ma tsantsan rishin mutunci. Allah nuna mu. Zan nuna ma cewa ni ba ɗan mutum amana ne. Ba za su kanka ba mata ba ka san abin da kake ka tattausa kalamanka. Na tabbatar da cewa ido na idan dan sa'a wallahi tallahi summa tallahi ba zai ƙara motsawa ba. Labarin dan sa'a kake ji. Balle ku kananun kwari bai ma kamata ba in sa ina magana da haka ce saboda in je ni zan nuna ma tsantsan rishin imani na ni annoba zan nuna ma tsantsan rishin imani na don gani mana ya gani karamin kwaro wannan shine rashin imanin naka karamin kwaro annoba ni na san kai daya mana annoba karamin dafi ka sha ni da kake gani na fasta ni na sha gaban nan kar ka ganka da wayannan yaran naka da kai din dukkaninku ka gane ko a haka nake kallon ko so kake nuna maka ne to ka nuna mana ƙarya nuna maka kai girgize ba wannan ya kamata kuma sai idan ya kuli ba ƙarya ne wannan zamu haɗu ai na ɗauka za ka fito ai sai ka tsaya in nuna ma rishin imani tsantsas billahi lazi da sai na aika ka lahira saboda nuna kai karamin kwaro ne amma ba damuwa za mu haɗu next time no yawa zo mu je kawai Rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kula fici, ku yi amfani da lokaci, amana karkuci, rayuwa da lokaci. Barkanki da safiya ranki shi daɗe. Me yasa yau ka dawo guri ne? Abokin nan nawa ne tunda na gaya masa ba kya son masu son sigari, nan take daina. Har mamaki nake ɗabi'a irin wannan wadda ta zama mutum jiki a ce daina akan soyayya gaskiya soyayyar da yake miki ba kaɗan bane. To ka gaya masa ko ya daina shan sigari ko ya ci gaba da shan sigari wannan ba damuwa ta bace ba na son sa. Kin ga akan ki ya daina shan sigari, kin ga a da idan ya sha giya kamar kwalba 3 yakan sha sigari kamar kari 10 zuwa 12 haka, amma jiya kwalban giya guda 12 sa ko sigari ko kare ɗaya bai sha ba, wallahi ko kare ɗaya bai taɓa ba, har mamaki nake yi. Giya? Au daman yana shan giya? Dama kin tsani mashaya giya ne? Na tsani mashaya giya. Kash, na shiga uku na kuma ɓaro ta. Amana karkuci, rayuwa da lokaci.
hankali mana a. Kai Musta. Me yake faruwa? Yaran mu danyu ne, wai ka san me fa duk sun kashe su. Suwa? Sun kashe su annoba. Wai suwa suka kashe su? Annoba. Kai kuma ka gudo? Kuma durun fa. Ka ji mutumin da duk wani eya ne dinsa ba wani eya nan da ban sani ba a kansa. Wai yau shine zai daga hannu ya mare ni? Wallahi ka gama ba. Wallahi sai na ɗau mataki a kanka duk na san ƙarya ne. Rayuwa da lokaci. Rayuwa da lokaci. Masu yin kulafici, ku yi amfani da lokaci. Amana karkuci. Wani ya kuskure ta bayaran. Kai annoba kake kowa? Ni wallahi abun ma ni ya bani mamaki. Dama ashe labarinka ya ma fi ganin ka. Ni na dauka zan ga wani rikakken jan wuya da wasu arna a bayansa sai na ganka da wannan yan tsakin. Kai! Wato abin ya bar kofar gidana har ya dawo cikin gidana? Which means zan iya ganin ka kenan ɗare-ɗare a kan kujerar falona. Ko da ke ba laifinka ba ne. Rayuwa da lokaci. Kun manta a dokan aikinmu babu kuka? Kai! Bai kamata a ce don mun je mun ci galaba akan yaran annoba ba, a ce mu zo mu zauna mu zira ido kara zuba, bai kamata ba. Wani irin aiki kuke mun yanzu? Sai na aika ɗanka lahira. Rayuwa da lokaci. Billahi la ilaha illahu alhaji sadikuni, ina gaya muku wannan sabida haka bai kamata a ce mun zauna mun zira ido ba. Kai ƙarya kake wallahi. Ogan kake gaya ma wannan magana? Ko gidan wa kake ba? Har kai ka san authority ka shigo kana magana ka san ko da waye ita. Rayuwa da lokaci.